Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin bidiyo namu na yau. A bidiyon nan ina son nuna muku yadda za ku withdraw ɗin kuɗin ku a mglobal service, wato wanda kuka samu mglobal service. Amma abu guda uku ake bukata kafin ku iya withdraw. Abu na farko shine ku kasance kun yi deposit a cikin wannan platform ɗin. Abu na biyu kuma shine kuɗi da ake yin withdraw shine da kai akalla 500, don 500 ne shine minimum withdraw. Sai kuma abu na uku kuma shine time na withdraw. Time na withdraw shine da karfe 8 na safe zuwa karfe 6 na yamma shine lokacin da za ka yi withdraw kuma za a tura ma kuɗinka immediately insha Allah. To bari zan nuna muku wannan bidiyon, so saboda haka ga wanda ba su yi subscribing din YouTube channel ina ma dan Allah yana roƙon ku da ku yi subscribing sannan ku yi liking ku yi sharing. Nagode. Mu je nuna muku yadda za ku withdraw ɗin. Da farko za ku taɓa kan filin withdraw ɗin nan. In dai har bidiyon kuna gani baya nuna muku, ba ku ganin rubutun mai kyau, ku taɓa full screen na abun nan, don yawancin mutane suna mun magana kan cewa wai bidiyo idan na yi bidiyo yadda nake yin nan ba sa ganin rubutun mai kyau. To ku taɓa kan full screen. In kuna amfani da full screen za ku na kallon rubutun yana fita mai kyau. To za ku zo ku taɓa kan withdraw. Kun taɓa kan withdraw sai ku zo ku taɓa kan select method ɗin nan, sai ku zaɓa kan bank transfer. Da kun taɓa kan bank transfer sai ku zo ku sa amount ɗin ku a nan. Da kun sa amount, yanzu ni bari in sa, kun ga yanzu na sa kan 12. To sai yanzu in taɓa, sai yanzu sa bank detail ɗina. To bank detail ɗin nan mutane suna yawan samun matsala wajen wasu ba sa sawa daidai. To ga yanda za ku yi. Da farko dai za ku fara sa sunan ku ne kamar haka. Yanzu bari ku gani na sa sunana kamar haka. To sai ku sa account number ku, sai ku rubuta sunan banki. Da ku rubuta sunan banki kawai shikenan sai ku zo ku taɓa kan withdraw. Yanzu bari in gama rubutawa. To kawai da kun zo ko sai ku taɓa kan withdraw. Yawwa, to da kun yi haka kawai za ku kalla kuɗin ku zai shigo insha Allah. So wannan shine karshen bidiyon. Da Allah ga wanda ba su subscribing din YouTube channel ina ba, ina roƙon ku da ku yi subscribing. Drop a like if you enjoyed, also subscribe my channel.